gaskiya ake gasa mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Shikenan, ba na lambar ki da Allah. Ka ci sa'a, ba zan iya baka tawa ba, amma zan iya karɓar naka. Zan iya kiranka idan bukatan haka ta taso, zan kira ka mu haɗu. Ina yi ma barka da zuwa. Sai dai ban sani ba ko mutanen naka za su ɗan ba mu waje don muhimmiyar magana zai. To alhamdulillah. Kamar yadda ka sani sunana Alhaji Sagir Kwashiya, shugaban jam'iyyar PNK kuma jam'iyyar a hamayya. Wato ni da dattawan jam'iyya mun so a ce mun samu damar wannan zaman da kai. To saboda abubuwa da yawa da suke gabanmu su sun tafi don gudanar da wasu abubuwan, sai na ce to ni bari in tsaya in ka zo sai mu tattauna da kai. Na dan tsaya mitin ne, amma ina jin ka. Gaskiya ne. To ai ba komai da jiki da jini. Kana da azanci kuma duk da dai tuni ma mun riga mun yi maka rajista da wannan jam'iyyar tamu, kuma mun maka tanadin babban mukami da zaka samu dama a ciki. Kuma mun ji ana ta sanarwa akwai muhimmiyar hira da za a yi da kai a babban gidan talabijin na wannan jiha. To muna so ka yi amfani da damarka ka kuma sanar da mutane halin da wannan yanki namu yake ciki. Ake cina da ranar sakayya ba aini ta haƙilo ba, rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai magauta Duk mutumin da yake da hankali ba zai kashe gidansa domin ya gina gidan wani don ya ji daɗi ba. To, kuma dai menene? Mun riga mun gama buga posta da 'yar takararmu. Za ka yi domin za mu watsa wannan posta, mu dai fatan da muke mu samu damar da za mu ɓace mulki daga hannun jami'an gwamnati. Baya daga cikin halayyata katse mutum yayin da yake magana. Amma dai bari na dunkule maka abin a cikin jimla ɗaya kawai. Siyasa ba ta ɗaya daga cikin jadawalina. Na gaya maka yanzu kuma na ƙara gaya maka. mai gaskiya yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta haƙilo ba, rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai din magauta na yarje ba zai yi hana komai ba. Wata uku ya nisa da gaskiya ake gasa mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta haƙilo ba, rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai din magauta na yarje ba zai yi hana komai ba. Wato barista, kawai matsalar da aka samu da ya je bai tadda 'yan uwansa a wajen ba shine matsalar kawai da aka samu. Ni ba ban gane abin da kuke nufi ba fa. Shi wancan ya ce min kaza da kaza da kaza, kai kuma ka so mu da wani abu daban. Wato barista,
ya kamata fa ki sani cewa ni ne shugaban wannan jam'iyya. Ni kuma mai faɗa a ji ce, da kuɗi na nake wa siyasa wahala. Tun ina zaman kotu, babu wani babban da bai sani na san shi ba, kafin na afkawa siyasa. To yanzu ya kike so ai? Don haka, lokaci ya yi da zan nuna masa ko ni wace ce. A yanzu ne zan bambanta mishi tsakanin aya da tsakuwa. Lalle yanzu yaro zai ga aikin manya. Ni dai kuma menene? Kujera kawai nake so. To ai kin ma san wani abu kuwa? Shi fena ne na ta shirye-shiryen yadda zai yi training din matasa ya ba su abin yi ya hana su shaye-shaye. Wanda mu wannan a matsayin irin tamu siyasar illa ne. Duk lokacin da aka ce matasa sun samu abin yi sun daina shaye-shaye, to ai tamu ta kare a sasance. Ai mu matasa su sha su dip su ɗau makami su shiga su fita, wannan ya saru wannan su raka wannan a guje. Mu ai shine nasarar mu. In ba sare-sare ba buge-buge, ai wannan da kike gani sare-sare da shaye-shayen matasa, kin san sunan shi barista, shine ake cewa gishirin siyasa. Dakata Sagir. Abin da yawa. Su wannan rayuwar matasan. Rayuwarsu ba shi da wani amfani a gare mu. Rabu da suka da jagalansu su. Abu na farko da zan fara yi bayan na ci zaɓe. Samar da kayan shaye-shaye ta ɓoyayyar hanya. Ta yadda kayan shaye-shaye zai yi rugu-rugu saboda matasa kowa da kowa su samu. Wane ne zai bani dama? Samar da abin da nake nema. Hankali na kwance. Barista akwai tunani. Kwakwalwarki tana ja. Ai su matasa har kullum a cikin al'umma sai sun sha sun yi narka. Kuma ka yi amfani ka raba kawo kansu. Ta yadda wannan bangare da wannan bangare za su haɗu su gwamza. A buge na bugewa, kashe na kashewa. Raguwar masu rai. Mu tura jami'an tsaro su tattara su kamo su je su kulle su. Ba a san mu muka sa su wannan abun ba, sannan mu kewaya daga baya ko mu ce a saki suwa na a saki suwa ne. To wannan rashin haɗin kan na matasa ai mu shine zaman lafiyar mu. Shi kuma wannan duk siyasar da ke ga an kawo makami an yi kisa har 'yan sanda sun zo, bayan wancan da na gaya mai gishiri ce, to wannan kuma shine ake kiran ta da suna magin siyasa. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta haƙi. Honorable Barista mai shirin haukata 'ya'yan al'umma. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai din magauta na yarje ba zai yi hana komai ba. Wai lafiya na ji ka shiru ne? Me ke faruwa ne? Na ji shiru har yanzu kayan ba su shigo ba. A to gaskiya kamata dai a ce dai kayan da ya shigo dai gaskiya. Ta shi kenan. Wai ni ko barista ban tambaye ki ba. Ya batun Alhaji Sagir kwashiya ne. Ai wannan dan renin hankali ne. Saboda ba shi da wata magana. Sai dai kawai dai yaushe bukatar sa ta yaushe bukatar sa ta biya. Ba shi da wata magana da ya wuce wannan kawai kansa dai kawai ya sani. Ta nan ya bullo kenan. Wai ni ko Hajiya, ya maganar kayan nan ne? Allah ki kenan. Ke baki da wata damuwa. Allah ki kaya. Yanzu da fitar fa ina fa waya. Kuma ki san wayan da nake akan maganar kayan ne. To ni ba san dai ba yara bayan mutumiyar ne. Ai tana can su rike mata wuya. Na haɗa ta da Hasken Arewa a matsayin zai taimake ta. Ta bayyana masa sirrinta, kin ga yanzu duniya ta san irin business ɗin da take yi. Kaɗan ta gani. Ai, duk wanda ya ja da mu wallahi sai ya ji ƙasa. Ai ba ta gane wace ce ni bane. Amma yanzu wannan karan na fito mata da kalata na gaske. Ai shigo ba zurfi ne mata. Ni ce nan na tona mata asiri aka kama mata kaya. So min taɓi kenan. Yanzu muka fara. Ban dariya, washi yaro ya tsinta hakuri. Abin yayi yawa. Ga bashin banki
ga haɗin kan hajiyoyi da suka haɗa mata kuɗi. Na farko ga kuɗin Hajiya Fati Fatasko, ga kuɗin Aisha Yola, ga kuɗin Hajiya Amina Katsina mai gwalagwalai. Taɓeji, lalle ta tura kanta jarba. Ki ci abin da yawa haka a kanta. Kai! Dan suwa na kaɗai, su uku na kaɗai, ai duniya ne. Wannan kaɗai suka saka a gaba, wallahi ka shiga uku. Wallahi sai yasa Anti Sadiya nake san zuwan ki gidan nan in dai kika zo kin dinga ba mu labari me daɗi kenan mai cin dariya cikin mahakkun biraye. Ai kuwa, ai labari akwai shi yanzu. Allah Sadiya sosai ma. Daɗi na da ke akwai surutu. Yaya. Anya ba. Batan? Kin fara ko? Na man gari ki wallahi. Saurara. Kar ka saki. Hajiya wallahi yarinyar nan ba ta jin magana wallahi. Kamar ya ne ba ta ji. Ba na son irin wannan. Yawa. Ki kuma ki daina tsokanin tsiyana. Ba na so. Ina jin ka. Wallahi Hajiya zan je gadin ne wajen wani abokina saboda ina da wani appointment da shi. Gadin? Za ka yanzu? To alhamdulillah. Ai abin ya mun daɗi faɗuwa ta zo daidai da zama. Ga Sadiya nan dama tana so ta je shopping a cikin gari. Don haka yanzu tunda za ka fita sai ku tafi tare. Allah Hajiya ba ni kaɗai bane akwai raguwa abokanai na da za mu mitin da su a can gadin. Dan albarka. Kar ka mun musu. Babu haka tsakanina da kai. Ku kama hanya ku tafi tare daga nan sai ta je ta ga gari sai ta ga gadon din ita ma zo mu je Sadiya ki je ki dauko mayafin ki zaki to ba zaki ba munafika zo mu tafi Sadiya ki munafika zaki ba inda zaki wata uku yi nisa da gaskiya ake gasa mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya sarauniyar kyawun fuskar da kike fuskanta ta a daidai wannan lokaci dan ke daɗi. Tarar da kai, aka iya zama. Ya nake. Ina sauraron ki. Ba ki ce komai ba. A kowace magana nake faɗa kai tsaye. Me hakan yake nufi? Ina nufin abin da na ce. Okay. Good. Gum. Wata uku yi nisa da gaskiya ake gasa mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje ba zai hana komai ba.